Assalamu alaikum wa barka da ziyartar wannan tasha tamu da Allah idan yanzu farkon zuwa ka manta ka danna mana subscribe. To a yau a cikin wannan bidiyo za mu nuna yadda za ka haɗa kalar waɗannan hotunan. To haɗa wannan hoto ba shi da wani wahala, za mu ajiye muku link ɗin application ko website ɗin da za ku yi amfani da shi a ƙasan bidiyon nan. To dan uwa ba tare da bata lokaci ba mu shiga cikin bidiyon domin ganin yadda ake yi. Yanzu gashi nan mun shiga cikin Chrome ɗinmu, ce browser mun shiga ciki. Idan ka shiga cikin browser kowane kala za ka yi selecting Bing Images Creator. To gashi nan kamar yadda kuke gani mu mun riga da mun rubuta Bing Images Creator, gashi nan mun yi selecting. Bari zai bude mana, in ya bude zai kawo mu wannan fuskar. To a nan sama akwai wani rubutu blue, ko idan ya kasance ku ba haka ya gwada muku ba, to za ku ga inda aka rubuta Bing Images Creator. Kawai sai ku danna kanshi, bayan ku danna kanshi zai kawo ku wannan fuskar. Akwai abin da ake rubutawa a nan wajen saman hotunan nan cikin inda aka ce za a yi rubutu a cikin shi. To zan ajiye muku rubutun da za ku yi amfani da shi wajen haɗa kalar wancan hoton a ƙasan bidiyon nan, sai ku je ku kwafe shi ku yi amfani da shi. Gashi mu kuma mun riga mun fasta abin da muke so ya mana generating. To gashi ne yanzu mun taɓa create, wannan baƙin da blue ne mun danna shi ya koma baƙi. Gashi yanzu yana nemo mana. To gashi nan ya riga ya ƙirƙirar mana hoto guda 4. To bari inda mu shiga hoton mu gani ya yanayin hoton yake. To gashi nan da ya fara budewa. To gashi nan ya bude mana kamar yadda kuke gani. To haka hoton nashi yake kasancewa. Dan Allah idan wannan bidiyo ya burge ku, kai koma bai burge ku ba, ku taimaka ku danna mana subscribe da liking, sannan kuma ku tura wa 'yan uwanku domin su ma su gani su amfana. Ina roƙon kuma ku kasance tare da ni a wannan YouTube channel mai suna Bashir Fasaha. A kullum zan dinga kawo muku abubuwan da suka shafi AI da ma sauran abubuwan da suka danganci wayar hannu. To mun gode da kallon wannan bidiyo.